wallahi ya ne wallahi ga nan na gama na zo wani biki nan garin Kaduna wallahi ga na samu kowan zan wuf da ita wallahi zan wuf da kowan wata hajiya ce na samu na rantsa ga Allah ka samu na ma take faɗi wallahi kwanan za ta sai min mota wallahi ina zan wuf da uwan wani kau wallahi tallahi la hello wata wallahi kin ga gani nan nima na zo wani biki ne wani hutu shine na haɗu da wani yaro ɗan ƙarami wallahi kam to yana ta cewa 2020 din nan ana ta auren ƴan ƙananan yara shine nima na zo in auri ɗan wani yaro da na gani so yayi kyau ƙawata insha Allah January zan sai mai mota ba matsala kan ki damu nima zan yi wuf da ɗan wata kin ji ƙawata idan na fito wake gano ne yanzu ko na ɓuya to ya marece wallahi ga marecen nan lahani to ya shirye ka yi magana da maman ta haka wallahi na yi kin sa mu take ce min wallahi ba ta yadda ba yi wallahi to ya za a yi ni kuma na ganka ina kawai kin so na abu ne inda nake shawara da bizan nan ta hito kawai ki ban magana mu halba akwai waliyai da ake doka kawai mu ji ayi abin nan ni dai gaskiya ina za a ba su duka an ba su ko miliyan 2 to ba damu akwai mota tana nan aje ma zan ba da 10 miliyan a baka sai ka ce kamar kayi mai bi ne ko wani abu kada a gane kawai ana yi zan yi mana visa kawai duk da dai wannan cuta ta coronavirus kawai mu haure mu ba kasa kawai ba jami'u kawai mu tai